Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sai mu fata ana lafiya na cikin koshin lafiya to ba saurare mu ta yaro da fatan mai zamani. Domin shiga harkar waƙoƙi ne to duk da ta shiga da yin wasu dai namu ba su ina haka nan. To amma muna neman addu'a masu yin sai kuma na wasu sura da kuma a wannan tasha ta ku shi mu gaba. Wai kai mina kake yi? Waka bukin umarci nake saurare baba. Ba na ce ma ka bar waka tamba. Yau masoyan mu to kun shiga irin wani dan karamin bidiyon namu dai gashi nan wanda aka ce mana an ce mana gwada wakan nan ba. To sai mu ce kuma Allah ya sa wanda ba su son kuma a cikin wannan harka ko da kai sunan kashi na kayan ambatu ka ɗauki amana ka sa a rikar da na rikitu ta homi hoto aka faɗar ka na ɗan karkatu ko mene in har kana bida ni zan rakitu garin masoyi ne nisa ko ya wuce sokoto rayu yaƙi da zuciya san kalar batu jiki da jini rai da zuci kauna duka ta fito a kinta min nisan ka kar da awar ce faɗi na kai sunan kashi na kayan ambatu ka ɗauki amana ka sa a rikar da na rikitu ta homi hoto lalle haka dai ne garin masoyi baya nisa ko ya wuce sakkwato ina nan a kafaɗar ki za mu yi hoto daidai ku saurare mu nan da gaba.